بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يوم ما تكلموا، السلام عليكم ورحمة الله. هذا ونن تنبيا نا متمن دا bai samu ya zo filin arfa ba har rana ta fadi, idan babu wani larura da ya hana shi bai zo filin arfa ba har rana ta fadi, dama tsayuwan arfa daga bayan azhur zuwa kan rana ta fadi wannan tsayuwan wajibi ne, wanda in mutum ya rasa shi zai gyara shi da yanka ba da jini. Tsayuwan dare tsayuwan dare daga rana ta fadi zuwa kafin alfijir ya hudo, mutum ya zama ya samu wani dan lokaci a cikin filin arfa, wannan shine tsayuwa na rukuni. Saboda haka mutumin da ya bar tsayuwan rana gaba ɗaya bai zo ba sai da rana ta fadi, inda babu wani larura zai ba da jini shine, amma hajin shi yayi ya samu ainihin tsayuwan arfa, hajin shi yayi ya samu cikakken rukuni na tsayuwan arfa, zai ba da jini na rashin tsayuwan wannan ainihin rana din. To akan makalla kamar da kace zai bada jini, kamar da wani lokaci ne zai bada wannan jini? Duk lokacin da mutum ya bar wajibi muka ce zai bada jini, sunan wannan jinin hadaya. Shi ko hadaya, idan an yi tsayuwan arfa da shi za a kai shi, in an yi tsayuwan arfa da shi za a kai shi Mina a yanka. Idan kuma bai yi tsayuwan arfa da shi ba, Makka shine muhallin shi, zai siya ya fidda shi hilli, in ya fidda shi hilli yayi tsayuwan waje sai ya shigo da shi harami, ya zo addinin da ya samu guri a harami ya yanka shi, wannan shine a matsayin hadaya. Saboda shi hadaya ba a yanka shi a wani guri, dole sai a cikin ainihin harami na Makka. Na'am. Makka makalla in ya yanka wannan hadiyar ta sa, yaya zai yi da wannan naman nasa? Naman zai yi duk abin da ake yi da naman laye, shi zai yi da shi, ya ci wani ya sadakar da wani shi ya fi, in ya bari a sadaka ma ya yi, in ya cinye gaba ɗaya ma ya yi, almuhim dai a ce ya yanka ɗin. To akar makalla mai tambaya ta gaba yana cewa mutum ne ya yi jinkiri bai samu ya halarci filin arfa ba har sai da alfijir ya hudo, yaya matsayinsa shi kuma? To in dai kwata-kwata bai zo filin ba har sai da alfijir na ranar sallah kenan, ko alfijir na ranar 10 ga wata, shi kenan wannan tsayuwan arfa ya kubuce mar. Mutumin da ya dauko harama na aikin haji, tsayuwan arfa ya kubuce mar, zai je ya warware da umra ne. Yanzu dole sai ya koma ya je ya dawafi da niyan umra, ya yi safa da marwa da niyan umra, ya yi aski ya warware da umra, shekara mai zuwa ya zo ya rama. Amma wannan haji ya kubuce mar, tunda ba a samu tsayuwan arfa ba, babu zancen aikin haji. To shekara mai zuwa idan ya zo din zai daura daga inda ya tsaya? Ba zai daura, yauwa, farko zai fara wannan harman da ya yi irin na bara, farko yau ma sai ya zo ya rama irin wancan wanda ya tsere mar, amma zai fara daga farko ne ya zo ya yi aikin haji. To akar makalla mai tambaya ta gaba yana cewa mutum ne wata larura ta same shi har ta kai ga ya suma, bai samu damar zuwa filin arfa da kafafunsa ba, wasu daga cikin mutane ne suka dauke shi a sumin suka kai shi filin arfa, sannan bai farfado ba har sai da rana ta fadi, yaya matsayinsa, yaya matsayin hajjinsa? In dai an zo da shi filin arfan, ya samu zuwa cikin filin arfan har rana ta fadi, yana cikin filin arfan, jikinsa yana cikin filin, hajjin shi yayi. Dama shi aikin haji, in dai mutum ya dauki harama kuma ranar arfa jikin shi ya halarci cikin filin arfan, ya tabbata ciki ba wucewa ya zo yi ba, sai mu ce ainihin hajin shi yayi. Yawwa, to shi wannan babu wani jini ba? Babu jini, babu komai akan shi, aikin hajin shi yayi. Saboda haka ma za ka ga na gadan asibiti da ainihin dukkan mutanen da suke ainihin da matsala lokacin arfa yana yi, sai ga duk an turo su an kawo su filin. Saboda kasancewan ya zamo sun zo filin a lokacin tsayuwa na rukuni, in dai an kawo su wannan filin a lokacin da rai a jikin su ko ba hankali, sun samu ainihin halartar filin arfa, sun samu arfa. Wato dai abin da ake so shine su zamanto sun, yawwa, ya zamanto sun zo gurin har rana ta fadi suna gurin shine. To akar makalla mai tambaya ta gaba yana cewa bayan an sauko daga arfa ina ya kamata a tafi? Idan aka zo tsayuwan arfa, dama mun ce in ba mu manta ba a baya, mun ce ranar 9 ga wata za a taso daga Mina a zo filin arfa.
idan aka zo filin arfa aka yi sallan azhur da la'asar aka yi jam'i aka yi kasaru bayan liman yayi hudu ba za a fita filin arfa a je a tsaya idan aka je filin arfan nan ba za a bar gurin ba sai rana ta fadi to rana ta faduwa in an tabbatar da rana ta fadi ba za a yi sallan magruba wannan gurin ba za a dunguma ne gaba ɗaya a zo Muzdalifa saboda haka mutumin da ya gama tsayuwar arfa rana ta fadi zai tashi daga arfa sai ya zo Muzdalifa Muzdalifa zai zo ya magruba da isha sau a yanzu abin da ya fuskanta shine zuwa Muzdalifa to akarmakalla in yaje Muzdalifa bayan yayi magruba da isha sai mai abu na gaba yawa in yazo Muzdalifa zai yi magruba da isha a Muzdalifa wannan zuwa Muzdalifa ya sauke kayan shi ya koyi sallar magruba da isha ko ya danci abinci wannan sauka a Muzdalifa shine wajibi idan kwata-kwata yazo bai sauka ba ya bar wajibi zai bada jini amma in yazo ya sauka a Muzdalifa yayi sallan shi na magruba da isha ya dan samu wani abu ya ci to wannan wajibi ya sauka akan shi sunna ne ya zauna a nan Muzdalifan ya kwana a wannan gurin ko zai bacci ko zai raya daren dai ya zama ya kwana a wannan gurin asuba ta martana yana Muzdalifa yayi sallan asuba a Muzdalifa in yayi haka ya samu cikakken wajibi da sunna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai bayan sallan asuba kuma sai ya kama hanya ya je Mash'aril Haram to akarmakalla shi kamar wanda ya je Muzdalifa din nan ya zamanto shi ma kamar wancan wani sumammen ne da aka dauke shi aka kai shi filin arfa shin idan mutum kuma sumamme ne aka dauko shi aka kai shi filin Muzdalifa shi kuma yayi aka sauke shi a gurin yayi aka sauke shi a gurin yayi ya sauke wannan wajibi din ya sauke wannan wajibi din amma shi kwanan sharadi ne ko kuma kwana din sunna ne kwana a Muzdalifa sunna ne sauka a Muzdalifa shine wajibi yawwa in ka zo ka sauka a Muzdalifa kuma saukan banda kawai ka yi kick din mota ka kashe ka kunna a ko kuma raƙumin ka ka kwantar ka daga a dole sai ka sauke ka sauka a gurin a takaice dai ya zama koda dan abinci ka ci ka sha a gurin ko a ce ka yi magruba da ishanka a gurin ka huta to ka sauke wajibi sauran ka zauna har ka kwana din wannan sunna ne in mutum ya bar kwanan ya wuce ma zamu ce tunda ya sauke wajibi ba jini akan shi amma yadda aka fi so cikakke shine ka zauna ka kwana a wannan gurin har asuba ta yi asuba tana yi ku tashi ku yi rakatul fijiri ku yi sallan asuba kuma ba a so bayan asuba ka zauna a gurin ana so daga kai sallan asuba ka wuce akwai gurin da ake cewa Mash'aril Haram ka je ka tsaya a wancan Mash'aril Haram din to akarmakalla idan mutum ya je Mash'aril Haram din su me da me ya kamata yi a wajen shi Mash'aril Haram in an je ana tsayuwa ne a gurin ayi addu'o'i kan gari ya waye dan tsayuwa ne kadan daga an yi sallan asuba a kowane nahiya na Muzdalifa za a gangaro Mash'aril Haram ana zuwa gurin tsayuwa za a yi kafin gari ya waye za ka tsaya ka yi addu'o'i ka yi salatin annabi ka yi azkar ka yi addu'a ga yan uwa da kanka da iyaye da sauransu duk dai abin da ainihin ya zama wani alkhairi na addu'a ka roki Allah kan gari ya waye gari yana wayewa ba a so rana ta fudo ma a gurin sai ka kama hanyar mina to akar makalla kamar da ka ambata idan mutum ya je Mas'alil Haram zai ta addu'o'i shin akwai addu'o'in da aka ware wanda ake so in yaje cin yi ko kuma dai kowace addu'a ma an bashi dama yana da daman yayi kowace addu'a ta alkhairi amma kuma akwai addu'o'in da malamai suka ruwaito na musamman wanda ake yi a wayannan guraren amma duk addu'o'in da ka ji an ce ana yi a gurare na aikin haji ana nufin wannan addu'o'in mustahabi ne rashin yin su ba zai taba aikin hajin mutum ba sannan kuma ba lalle ne mutum sai yayi wayannan addu'o'in ba yana da daman yayi addu'o'in shi bukatu sun sha bamban kala-kala tsakanin mutane da mutane saboda haka kowa akwai irin abin da yake bukata a wajen ubangiji yana da daman ya roki Allah wayannan abubuwan da yake bukata to akarmakalla idan mutum ya bar wannan Mas'alil Haram din ina zai je idan ya gama tsayuwar Mash'aril Haram ma'ana idan gari ya waye sai ya kama hanya dama Mash'aril Haram shi ma yana daga cikin ainihin Muzdalifa yana barin Mash'aril Haram ga nan hanyar Mina sai ya bi sai ya kamo hanya tun daga Mash'aril Haram ya taho har ya zo Mina yana zuwa Mina akwai gurin jifa na farko da na tsakiya da na ƙarshe ba zai shiga garin Mina ba direct yana zuwa zai wuce wajen jifa ne zai wuce santa wajen jifa in ya zo wajen jifa zai ketare gurin jifa na farko ya ketare na tsakiya sai ya je gurin jifa na ƙarshe da ake cewa Aqaba idan ya je wannan gurin dama akwai tsakoyin shi da ya tsinto a Muzdalifa yadda ake so ya tsinci tsakoyin shi bakwai a Muzdalifa yana zuwa
gurin jifa na Aqaba sai ya tsaya sai ya dauko tsakoyin shi sai wannan jifa guda bakwai din na wannan ranan a ranan jifa gurin jifa ɗaya ne ake jifa so bakwai zai dauko tsakoyin shi yana kabbara yana jefawa har yayi so bakwai in yayi wannan kage ya gama da jifa na ranan ainihin 10 ga wata kiyar to akan makalla ko za su banta mane da ake yin jifan su me da me ya kamata a fada ko me ya kamata a yi yadda ake yin jifa ana so ya dauko ainihin tsakuwa tsakatsaki wanda ba kato ba ba kuma dan kankani ba idan ya dauko wayannan tsakoyin guda bakwai idan ya zo zai jifa din zai cilla tsakuwan ne ba zai je ajiye ba sannan kuma in ya zo wurin jifan wannan gini da aka saka wanda in ya je tsakuwan yake daka ba wai shine jamran ba wannan gurin da tsakuwan yake taruwa gaba daya wannan alama ne kawai idan ya cilla ya jefa tsakuwan ya jefa da wannan gurin yayi daya zai sake cillawa kuma duk cillawan da zai zai bismillah zai kabbara Allahu akbar sai ya jefa Allahu akbar sai ya jefa kuma jefawa ba ajiyewa ba zai rika jefawa yana jefawa yana jefawa yana kabbara har yayi jifa bakwai idan yayi guda bakwai shikenan ya gama jifa na wannan ranan to akan makalla bayan ya gama jifa na wannan ranan sai kuma me abu na gaba da zai yawa idan ya gama wannan jifan in yana da dabban shi na hadaya sai ya je yanka ko ya soke in da sokewa ne in ya soke wannan dabbar kage yayi abin da yake gaban jifa kenan dama ranan zaka yi jifa in kai jifa sai ka je ka soke dabban ka na hadaya in kana da shi idan ka soke dabban hadaya sai ka zo kai aski idan kai askin nan to ka riga kai tahlilul asgar ko tahlilul ula abinda ake cewa tahlilul asgar shine abubuwan da da muka ce idan ka dauki harama sun haramta gare ka gaba daya sun halalta gare ka abinda har yanzu bai halalta gare ka ba shine mata da farauta ba za ka yi farauta ba ba za ka kula mata ba har sai ka je kai dawaful ifada a wannan tsakanin abin da yake makaruhi shine karka shafa turare amma ko ka shafa ma ba komai kawai dai ba za ka kula mata ba ba za ka yi farauta ba sai ka je kai tahlilul akbar amma daga wannan askin da kai gaba ɗaya dukkan sauran abubuwan sun halalta gare ka aha karama kalla bayan mutun yayi wannan jifa sannan ya je yanka hadin shi yana da hadaya shi wannan jifa ɗayan nan kawai zai ne ko kuma ko su jifan da zai yi bayan wannan jifa a wannan ranan wannan jifa kadai din shi zai yi in ya je yanka ya zo ya yi aski shi kenan sai ya kama hanya kuma ya je ya dawa ful ifada to shi akar makalla jifan washe gari din washe garin wannan ranar sallah shi kuma ya yake eh ai shi ba mu zo kan shi ba sai ya je yanzu ranar sallah din idan ya zo ya yi jifan wannan ranar guda bakwai ya je ya yanka yana da hadaya ya zo ya yi aski to yanzu daga wannan askin kuma zai kama hanyar makka ne direct sai ya je ya yi dawaful ifada idan ya je ya yi dawaful ifada in dama lokacin ifradi ya dauka ko tamattu'i ko kirani kuma a lokacin da ya zo dawaful qudum din shi ya yi safa da marwa na aikin haji to yana gama dawaful ifadan nan sai a ce ya yi tahlilul akbar ma'anar tahlilul akbar komai ya halalta gare shi duk abin da aka ce an haramta mar din nan ya halalta gare shi shikenan in yadda ake so ne yayi kokari ya gama ainihin dawaful ifadan shi kafin azhar ya zo ya samu sallan azhar a mina amma idan lokaci ya kure mar ko bai zo mina ba sai cikin dare ma yayi sai dai ba a so ya kwana a wani waje sai a mina a wannan ranan idan ya bari ya kwana a wani waje inda ba kure mar ta yi ba da gangan yake zuwa mina ya kwana a wani waje to jini zai biyo shi saboda kwanakin da ake zuwa a zauna a mina a yi wayannan kwanakin wajibi ne wanda idan mutum ya bari sai ya bada jini to akar makalla kamar yadda kafa ka ambaci dawaful qudum menene bambanci tsakanin dawaful qudum da dawaful ifada bambanci tsakanin dawaful qudum da dawaful ifada